ruwan dare, ruwan dare. Over the clarion call, let's help our nation out. Under the sun, in the rain. Kai me haka? Me yasa zaka shigo mutane gida da waka a maimakon sallama? Baki san wannan wakar da nake yi ba? Ba laifinki bane. Rashin digiri ne. Saboda duk wanda yi digiri kuma yayi bautar ƙasa zai san wannan wakar da nake yi. NYFA anthem kenan. Oh, I miss national service wallahi. Yanzu dole sai na cire wannan kaya. In ka tube su sai ka saka babban riga. Siyasa zan yi? Ba siyasa zan shiga ba. Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye ko kuma wani babban kamfanin matatar fetur na mai ko kuma a ɗauke ni aiki a presidency. A nan ne zan sa suit. Kawo necktie in daura in ɗauki jaka a gefe a rike ina bayan mota a kwance an kunna min AC a kunne an ɗan saka min kiɗa kaɗan in ɗau jarida in kalla daily in waiga nan in kalli window in waiga nan in kalli window daga nan ina kai future mai kyau kenan na shirya ma kaina. Ko kuma ka zama malamin makaranta ba? What? Me ke faɗa? Malam makaranta? Wannan wani irin mugun baki ne haka? Ha? Kina da tan rayuwa ta za ta zama na ta lalace ko ta zama sagegeguwa ta kaskance kamar ta mijinki? No, I will never allow that. Ina da digiri fa. Ko kin manta? Haka ka ce? Ai kuwa in faɗa maka da babu malaman makaranta da baka samu kayi digirin da kake faɗa ba. To, ni anyway ina da plan ɗina. Kuma my plan is achievable. Allah ya sauke gaskiya. Under the sun, in the rain, let's hope be unit by. Rabi, na ce ba, me zai hana kafin aiki ya samu wannan yaro ya nemi wata 'yar sana'a haka sai ya fara da ita. Ko ba haka ba? Nake ganin ya fi zaman. Kuma haka ne, ni sai nake ganin ko taka sana'ar zai yi tunda mai yiwa ya fi ka sanin makamar sana'ar tunda shi dai ya yi karatu ko kuwa? Ina? Sana'ar sai da dabbobi kuma? Kai, Kamalu, shin ka raina sana'ar tawa ne? A'a, baka fahimce ni bane baba, ba wai na raina sana'ar ka ba. Amma idan ka duba ai za ka ga kawai ba iyakacin ka fa kai primary 7 kawai. Amma ni am a degree holder on economics. Digiri nake da shi wajen yadda ake sarrafa kudade a ƙasa. Ba in aka yi haka ai ya zama ka wasting kudin ka kenan ai gaba ɗaya for all those years da aka yi kawai babu abin nan kenan kawai ka lalata kudin ka ne. Wato ma barnar kuɗi aka yi. Shin ba a yin digiri ne a fannin dabbobin? Ko kun mutum nawa ne masu sana'ar sai da dabbobin waɗanda suka fi 'yan bokon kuɗi? Maka musu wallahi haka ne gaskiya ka faɗa amma dai ni dai a ɗan ɗaga min dai kafa dai tukuna ba da jimawa ba wani lokaci zai ɗauka ba. Very soon I will become a billionaire insha Allah. Miloniya zan zama mai sosai da kudade masu nauyi a cikin account ɗina ba na je na yi degree on
economics sannan kuma yanzu ina neman kuɗi a cikin rana na dukan kaina. Ai kamata a ce ina cikin AC a nitse hankali kwance sai dai in yi rubutu kawai wasu biliyoyi su sauka ƙiririn in yi rubutu wasu biliyoyi su fita kamar nan da shekara 1 ko 2 a ce ina da kamar 50 billion in my account sannan kuma ga wata duplex nan na gina ta mai kyau for the start sannan ga wata Ferrari can a gefe a face kamar na 20 million ga wata Bugatti nan na 20 million at least wannan gidan rushe muku gina muku ko da hawa ɗaya ne ba laifi. Kar ka mai da mutane ma ku tada a ina za ka samu kuɗi ina ba kayan na dai kawai shi tunanin shi ya tafi haka din ko wallahi ba da daɗewa ba wallahi very soon wallahi very soon gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa ina wuce raini a yi. Kawai wani hana ce Allah kiyaye ticin ce ba ticin ba da ni ba wallahi. To ai ni ai me an yi ba ai ba kenan. Ya za a yi na yi digiri na dauki alli. Aikin banza kenan. Ai ba zan ma iya wannan abin nan ba wallahi. Kai yanzu nake gani shan kamar lawan. Wallahi lawan ne. To me yake a cikin kayan bola haka kamar almajiri? Lawan. Anya lafiyar ka ɗaya kuwa? Kaga, ka je ka dawo ka karba. Ban gane ba me kuka gani? Tambayar mu ma kake me muka gani? Baka ma san halin da kake ciki ba kenan. Me kake a cikin wannan tarkacen haka? Au, ashe ba ku san na fara sana'ar jari bola ba. Ita nake yanzu. Alhamdulillah kuma. Kuma da za ku yi kanku adalci da kun zo kun fara ta ko babu komai ba za ku rasa kuɗin da za ku samu abin da za ku ringa siya ba kun fi karfin ku roki wani kai Allah ya shiru da Allah wani ne cin mutunci ne wannan mu ne kake gaya da digirin mu da komai mu zo mu yi sana'an jari bola Kaga wai da gaske a yi cewa wannan aikin kake ko dai kuma research ka fito ka san dai I know you are a graduate of engineering idan wani abu ka zo na musamman kake duba akan karafunan nan just tell us ba wani abu ne ai it's nothing ba maganar research wannan sana'a ta jari bola ita nake yi kun sani ba na son zaman banza kun san halina unguwanni shekara ta 2 da gama jami'a babu aikin na yi wannan ne wancan kuma kun sani ita kanta gwamnati dama ta ce kan mu lare da ita mu dogara da kanmu shi yasa na ɗauki wannan sana'a ta jari bola nake kuma alhamdulillah a yanzu wannan sana'a da kuka gani ba abin da bana yi da ita kai hatta responsibility din gidanmu nakan taimaka wa iyayena da abinci da kuɗin cefane da rashin lafiya ba abin da bana yi kuma cikin wannan sana'a kai da Allah ji ƙarya kawai kana zubar mana da mutunci kawai kana zubar mana da masu digiri mutunci amma ba kai ma kanka adalci ko kaɗan ba kai ma kuma digiri adalci ba da mutunci ba saboda you know kamar I wonder why mutum in his sense of mind kamar ka zaka zauna kana da degree of engineering ka zo nan kana wasting time ɗinka kana ɓata kanka a cikin ƙarafa da bola irin ku ne kuke ciwo digiri mutunci irin ku ne kuke zuban ma da kima graduates wallahi this is very unfortunate wallahi sai jira sai gwamnati ta bani aiki bayan na san ina da matsalolin how comes mutum kana da hankalinka ka zauna kana cheating on yourself kana wasting time ɗinka a nan why wannan sana'ar da kuke gani duk abin da nake bukata yanzu a cikin ta nake yi you have a bright future ahead a kanka ka bar ta za ta zagwanye kai losing ɗinta shikenan a bar waccan maganar yanzu ina na ganku da waɗannan zunguran takardu ina za ku ji haka wani kamfani ne muka ga advert din su jiya suna neman ma'aikata yau kuma za a interview shi ne muka kwaso kwalin mu je mu gwada sa'a mu gani an za ka je ka shirya ka zo mu fasa me zai hana idan suna buƙatar masu irin kwalinmu da qualification ɗinmu ai da ma amfanin karatun kenan security ne abinda za a yi barin canja kaya sai mu biya ta gida ɗauki takarduna sai mu je ko it's an insult ma a ce ma muna tare da kai ɗin ya zo na abin da
Yauwa, to ga manajan ma ya zo yanzu nan dai za fara. Manaja? Manaja ba gashi nan ya zo ya shiga maka gansa ba? Ka lura da yadda rigarsa ta koɗe kuwa. Ani Bashir da na gan shi na bata wani direba ne na wani ma'aikaci a nan gudan. In ce kuma direba mai haɗa shi da wannan uban malam matacce haka. To, manaja yana cikin wannan hali. Mu da muke neman aiki ya za a ga mu shi a koɗe. Dube shi fa wuyansa duk gaba ɗaya fa fita. Manaja? Kamal, tashi da Allah. Mu ma ɓata lokacin mu a banza wallahi. Abun ma ni da yake ɓata mu rake. Yana yawo haka daga ja da shi mai isa mu balle mu da muke da ambition muke da buri irin wannan. How can we life din mu zai tafi wannan? I'm totally abin ya ɓata mu rai sosai fa. Ha ba shi. Dan Allah kar ku tafi. Tun daga ban Allah nan ya zo yanzu za a fara. Ku ta yi interview nan. Aiki yanzu idan mutum ya samu abin da zai ci abinci sai a gode wa Allah. Kai, Lawan, ya kaji. Tun da na shigo nan gurin nake duba ga irin motocin da suke gurin nan. Motocin ma'aikatan. Gaba ɗaya motocin da suke shigowa matattu ne. Ka duba motan da manajan gurin ne yake hawa kenan. Wallahi wancan motar ko ta ce fanan gidana bata kai ba. Mai wani ba wani duk kai da kake neman na cin abinci sai kai zama kai. Kai Bashir mu tafi. Lawan in ka ga dama ka zo, in baka ga dama Bashir ka zo Allah ba da sa'a. Assalamu alaikum. Yawwa, to kowa sai ya zama cikin ready. Nan da minti 5 za a fara don kun ga shigan manaja. Don haka sai a yi layi 2, mata 1, maza 1. Ku hanzarta ba ɓata lokaci. Dan Allah ya yi mana hayaniya da yawa nan. Ani gurin ya bani mamaki wallahi. Na ɗauka wani babban kamfani ne da zaka je da manaja da direba da masinjanka da komai da alamun za a haɗa ma lokaci guda full packet. Su ma fama suke da kansu. Ya yi sai da na gari gan shi manajan ma da kaɗan ta fita mai gadin kyau. Allah. Kai. Go. How to come a millionaire in 3 months? Duba ka gani. How to become a billionaire in 3 months? Yeah. Kai? Gani. Ta. To. Kai, nawa ne? Dai ne Allah bai. Ka bar shi 800 za mu sai guda 2. Ni ma yana son ɗaya. To ka gani ke da abin da mai littafin yake nufi? Idan ka tsaya ka karanta littafin tsaf ka bi shi dalla za ka iya zama biloniya kenan a cikin wata 3. Haba dan Allah. Ina gaya ma. Ba nuna kofi dina. Dole in karanta shi dalla ya sayar a haka? An sayar Allah bai. Ranta mun zan bayar. Ya! For how long ma ni hankali na bai kai kan wannan ba? Clean money. Bashir. Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci? Me ya same ka? So what? Do you think reading this book alone can make you rich? A guje mana exactly. Idan ka ga abin da marubucin nan ya rubuta, irin basirar da izuba a ciki, kuma ka bi ta daki-daki hanya ce cikin sauƙaƙaƙa wadda mutum zai arziki lokaci guda dare ɗaya. Dan me zan wahalar da kaina? Kai, tana rufe wani baki. Kai yanzu in banda mahaukaci ne kai sha baka san abin da kake yi. Shi marubucin littafin nan yanzu inda kuɗi an karanta kai kuɗi ake yi da yanzu ba ya zama biloniya ba, duniya ta san shi ko ina da ko ina. Amma saboda shashashe irin ku yake rubutawa don shi ma ya samu kuɗin da zai ce bane ya ci abinci. Dala riƙe abinka da Allah. Na ya masa gaskiya dai abin mujani. Dan tun da ya shigo cikin gidan ne yake ta wannan karance-karancen. Ya iya mun magana kwata-kwata wai saboda in yi mun magana zai missing wani point. Akwai point masu kyau waɗanda na samu na capturing a ciki, wanda kuma na tabbata idan ka banni na haddace su na bi su daki-daki to arzikin da zan yi lokaci guda ba ni kaɗai zan mora ba gaba ɗaya. Bashir, will you keep your mouth shut?
bar wannan shirman je ka ɗauko min takardunka ka bani zan tafi. Na yi wa shugaban makarantar da nake yin aiki magana za a sanar malami na economics ka je ka ɗauko min je ka. Do I look like someone wanda zai je dauki alli ya shiga aji iya koyar da karatu? Yaya ko babu wani ita koyarwa ita ce the most least aiki ma da zan iya karba a ƙasar nan saboda mutane ba ganin suke da mutunci ba wanda zai ya za a rinka yawo takalma na a siɗe ka faɗa ta koke ta goge ina fama da yawo da gumi da tunanin salary no alert on time no welfare in abroad ne da gudu zan karba tunda na san komai na is safe but please I'm very sorry but amma ni halitta ta gaskiya ba wanda zan iya ma zuwa ce zan yi aikin wahala ba ne saboda I have bright future ahead wanda kuma yanzu ita nake so na bi process na capturing abata cikin kwanciyar hankali na ci dukiyata. Wato koyarwa ita ce ma wahala ko? Koyarwa ita ce wahala. To ina so ku tuna da wani abu daya. Da wannan koyarwa da kake rainawa da ita ne na rike ka duk karatun da kake takama kai da ita na biya maka je kai karatu. Look around you. Look at this house. I even built it with that teaching that you are thinking is nothing. I trained you. You have been growing up under my sweat that I am getting from that teaching. But what I want you to understand is, if you don't like it, it's left to you. If you like it, give me your papers and let me take it to them. Wannan kuma ya rage naka. Ni zan fita sai na dawo. To, da na to. Allah ya sa. Au, hararen shi ma kake? Na ce hararen shi kake yi? Ka ji turanci ko? Ka ji, ba irin naka na ɗan digiri ba. Mijinki ya yi min gori. Babanku ya ci min mutunci. Amma ni bai san mafarkin da nake da shi a kansa ba. Idan har Allah isa na gama cimma abin da zan cimma, ni mai canja masa rayuwarsa ne. Sai na jika shi da kuɗi wanda zai jike nitse wanda sai ya kai iya wuya. Ni mai rushe gidan nan ne in canja masa fasali gaba ɗaya in ɗora masa bene har hawa 2. Ƙwarai. Sannan ku kuma London zan kai ku tun daga mataki na ƙasa har zuwa na sama sarki. Ina tabbatar miki idan na jika mijinki da kuɗi iya jikawa wallahi sai ya ƙaro mata 2 kai ba mamaki ma ya ƙara 4 at a time saboda ya samu bonanza. Ai ko ba za ka samu ba za ka taɓa samu ba har abada. Ba za ka samu wannan ruwan da za ka jika shi ya jiki. Ba za ka taɓa samu ba. Wallahi in kai wasa in ban yi ta maka addu'ar talauci. Bakin ciki kike mun? Ni bakin ciki kake da zama na a gida? Kake maganan karo wasu mata? Bakin ciki kake da ni? Ba ko ki kwantar da hankali. I know your problem. Cool yourself down. Allow me to be following the procedures how to become the billionaire. Daɗin nan zaki ji. Karki damu. And I will tackle it. I know your problem. Don't worry. Ba matsala. Da Allah mutumin nan akwai points. To amma duk point ɗinsa na turai ne wanda za su yi amfani a turai ne. Har yanzu ni ban ga point ɗinta za a ce za mu yi amfani da shi a nan ba. Ina ai gradually za mu zo namu opportunities ɗin. Allah sai na haddace wannan littafin from head to toe ina gaya ma A to Z. Kai Mansura kai da Allah. Kana yin ma yarinyar nan wulakanci. Wallahi kana daga mata hankali wallahi. Ka ɗauki yawan mana. Kar ka manta fa kun yi alƙawarin aure da ita. Wa ni? Aure Mansura? Haba ina. Ai plans ina in samu wata 'yar babban gida in saka mata soyayya na a cikin zuciyarta rike ta da kalamai masu daɗi ta hargitse ta ji duk duniya ba wanda take so sai ni. Kaga ko dole iyayenta su aura mata. Samu gida bani mota bani mata aiki ma sai na zaɓi irin wanda nake so. Allah wallahi Allah. Ban ga laifinka ba, ban baka labar ai na haɗu da wata mai zafi a Easter. Wallahi kaga irin hotunan da take kai kaga kayan da take sa kuwa. Ga wasu makama kan falaka alaji a ciki da take ɗaukan hotuna a ciki. Ta ma bani appointment
zan je mu haɗu da ita. Ka dace Bashir, wallahi ka dace. Shikenan sai dai kawai ka shige ciki malam a maka aure na gata a ringa baka not kana kai wa manyan mutane ana baka kwangiloli. Allah Wallahi Allah. Kai Allah. Mansura, Allah, sorry, I'm very busy now. I will get back to you later da Allah, sorry. amma kai mugu ne wallahi. Tun da ka dawo daga bautar ƙasa baka sake waiwaye na ba. Yau kusan wata 2 kenan idan na buga maka waya sai ka ce min zaka zo yau din ma sai da na aka da Allah Annabi sannan ka zo. Kar fa ka manta kamar ka san kai nake zaman jira yau kusan shekara guda kenan. Wallahi dama na yi tunanin haka. Na yi tunanin dama ina zuwa babu wata magana da zaki min ta arziki sai maganar aure. Which is wrong. Kin dai san ban shirya ba. To yanzu sai yaushe kenan zaka shirya. Kai ne fa ka ce min da ka zarar ka dawo da ka ƙara karatunka tsaya aure. Bayan haka kuma zaka je kai bautar ƙasa. Wallahi baka san irin matsin lambar da iyayena nake sha a gurin su ba. Na ki sauraron kowa na tsaya ina sauraron ka. Oh my God. Haba Mansura. How can I marry in this condition? Ta yaya zan fara? Ni fa wannan karatun da na je na yi ya ƙara buɗe min ƙwaƙwalwa na daɗa gane lissafin ya rayuwar duniya za ta kasance. Yanzu a ce, for instance, a ce na aure ki. Kin zai san cewa ban da gida na wani kaina. Ko ba haka ba? Ina motar da za mu hau da ni da ke. A ce akwai gida an gina da ɗan lambu a ciki wanda za mu rinka ɗan shakatawa muna zazzagawa a ciki. Ko da babu swimming pool we can manage. A ce akwai wata 'yan mota da za mu hau wata Range Rover Vogue ko da ba latest one ɗin ba ce. Sai na ɗaura ki a gabanta na kunna miki AC muna yawo muna zaga gari hankali kwanci. Ya za a yi aure kin kawo ki gidana kina cin tuwo da miyan kuka da ordinary tea and bread. No, this is not my plan. Ni na yarda zan zauna da kai. Kowane irin hali ne. Ko da babu abinci kullum. Kuma arziki na Allah ne. Yakan arzike mutum ta inda bai tsammani ba. Kuma kar ka manta, albarkar aure yakan gayyato arziki. Mansura ya gaya miki ana yin arziki without plans. You must plan for it. Kafin na ga wannan littafin kullum a kan shi nake nazari babu dare ba rana. You can see how to become a billionaire in 3 months. Think like a billionaire, become a billionaire. Shi nake karantawa na san nan da wasu 'yan watanni na zama billionaire ko da ban da billions of naira to na san ina da na fi karfin irin 200 million ko 3. Wayan mutum baya bashi arziki dole sai daga dar mai bayarwa. It's okay then. Me, I'm leaving. If you are tired of waiting for me, then you are free to make your own decision. Dan ai ga samari nan suna zuwa kofar gidanku. A wannan ya zo da wata matsiyaciyar roban shi. Shi ya zo gurinki ya zo rance gurinki. Tani ba kwanya. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Saurayi barka dai. Barka da yamma. An zo zance ko? To ka lallabo da wata roban ka wai kai ka zo ka burge ta ko? Ba da daurewa kai ka tsaya aka yi karatu da kyau aka samu digiri a samu aiki a samu kuɗi sai a sai abin hawa ta arziki sai a zo burga da shi amma wannan roban ba wani burge ta za ka yi da shi. To ai ni ba zuwa ne da shi don in burge ta ba. Hasali ma ni ina hawa ne don ya sauƙaƙa min tafiya. Saboda shi Allah ya ban. Ba ganin wasu ma da ƙafa suke yawo? Yeah, you are right. Ka yi gaskiya. Kin da ji abin da ya faɗa ko? So, sai ki zaɓa ko ni ko shi. Idan ni kika zaɓa, sai ki koma gida. Idan kuma shi kika zaɓa sai ki tsaya ku sha rana. Wannan umarni na baki. Mansura, amma dai kin bani kunya. Yanzu ne kika zauna kike wannan kuka? A kike wannan kuka? A nan gurin? Dama da kika zo nan kika zauna kike wannan kuka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina fata dai ba a ga masa kika fara kuka kafin kika zo ne kika fara kuka ba. Ashe haka kike? Ba ki da mutunci? Abun kunya mu za ki sa abun kunya? Iya? Yanzu akan wannan yaron kike wannan kuka? Kada Allah ya sa ki aure ki zauna ki ta zaman jiran shi. Ya yana wulakanta ki kina zure kina jiran shi akan wannan kashi da jakuna. Jajajen banza jajajen wofi. Kai Bashir. Dankali. Kai ba karamin gida ba muka shigo fa. Wannan irin katon gida haka ai wannan sai a ware kwallo 11 ma a baka ball a cikin gidan nan wallahi ba karamin gida bane. It's a big house. Ai kai ka tsaya banza kake bata ma kanka lokaci. Akan me zaka zuwa kana bata wa kanka lokaci gurin 'ya'yan talakawa? Ka gani nan matsawar Zainab ta amince ta yadda da ni to ni fa na riga na gama. An wuce gurin. Saboda ca za a yi kawai je ka gaya wa iyayenka su zo. Sadakin ma bani za a miƙa. Kai the most surprising part ma na abun. Lokacin da kuma ya gama zama level sai a duba a ce ina a duba wani makeken 2-story buildings manya-manya fully package a ce maza hanzarta ka shiga ka samu mata ka tana ciki. Ai a lokacin da na tafi zan garzaya a lokacin. Bro, you know what? Ina zuwa ayi. On my way da zan tafi gurin my beloved. Akwai wata mai zafi a gefe tana tana ugi. Zan gifta ta tafi gurin ta. Amma brother, you know what? It's like the real boss of the house baya gidan. Saboda na ga yanayin dabbobin gidan kanana ne har yanzu ban ga wata shekiyar mota a gidan. Ka san akwai ma'aikata da yawa a gidan. Kaga abin da nake so da kai. Idan za ka nemi beb to ka nema a gidan arziki. Kar ka taɓa kai kanka gurin waɗannan talakawan. Gwara ka je inda za ka ƙaru su ma su ƙaru da kai ba inda za a yi vice versa ba. Amma ka san wani abu da nake gudu ne? Kada lokacin ya zo kawai kai kuma ka yanke ni. Na san sai dai kawai mu rinka haduwa a waya kawai. No kar ka damu. Ai ba zan ma haka ba. Ai we are together. Allah, ai da na dungwala arziki za ka dangwala ai. I will never forget you. It's like guy nan ya haɗu sosai ba za ki gane ba ne. Allah ko? You need to see the way he dressed. Really? Wow. And daga ganin shi kamar ɗan babban gida ne. Besides, mu je mu gani dan na ce mishi yanzu. I just can't wait to see this guy. You're just saying things about him like. Oh my God. Kin san matsalan yanzu ko? Sai a hankali. You know me, I'm not the type of person whereby I don't like to hang around with unclassy people. Yeah, including that. You know, like, how would I even put it? I just can't wait to see this guy you're just blabbing about. I wish he had have all the qualities you're talking about. Sai dai tukuna. Ki san ni ya kamata in fara fita baki. Allah baki hakuri. Ice cream din waya ta ne fashi. Tana gurin gyara da na nuna maka hoton ta ka gani. Ai ko da baka nuna hoton ta ba duk bib da zaka gani a cikin gidan nan kawai na san dole ta haɗe ne kawai. Wow, what a beautiful chicks. Lajiya wace ce taka among the two? Ta gefen damanka doguwar ita ce. Wallahi they are all beautiful. Allah kai. I will go for the other girl. Wallahi da gani ka san girman falo ne. Tall and slim. Kaga ka dakata da Allah ka kai mun aikin nazari ba na san haka. Ka bari in gama harkar ta wata kunna ta fada sannan sai ka fara taka cinikin. Kai Bashir. Maintain mana kai maintain. Yawwa. Ku fi hakuri ko? Na ba ku kuna jira. Mu je daga ciki mu je falon daɗi na saboda baya nan. Oh, haba, I have said it. Bai dawo ba kenan. Yana Istanbul sai next week zai dawo. Oh, that's great. Istanbul ba Kuwait ba kenan? Ina Libya ne. No, it's neither of the two. Turkey kenan. Yeah, Turkey haka ne, you are right. Forget it, Nabila. Kisan ba kowa ne yake rike wannan continent, cities and states and stuff like that ba. Wani lokacin muna zama confused saboda ba mu fiya damuwa da
cities and capitals din nan ba, mostly because ina ganin tunda mu ba mu karanci political science ko kuma ko geography ko kuma history. Anyway, din kin san accounting na karanta, shi kuma he's an economist. So mun fi zama more concerned about irin countries da suke da man fetur saboda nan kudin yake. Okay, Allah sarki. But me yasa ba ku shigo da motan ku ciki ba? Daga ziyarar unguwanmu nan ba sa jin magana. Za su yi muku scratching mota ko su sa ku tai da ti. Bala? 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 Me yasa baka bude musu gate sun shigo da mota ciki ba? Sanin kanka ne ka san cewa idan baki suka zo nan ba sa parking a waje. Da yake Hajiya a keke nafe suka zo. Keke nafe. Kuma bayan nan sai da suka yi gwagwarmaya da mai keke nafe din akan 50. Sai ni na fasa 100 na bashi 50 yanzu na tsira da 50. Guy, who asked you? Ita ta tambaye ni. Bai. Mota ta samu matsala ne? Aka baro ta a wani guri yau aka hauna fef? Da na gaya miki cewa ina da mota ko na gaya miki a mota za mu zo. It's all the same. I see nothing special with dole sai ka zo da mota. What's the difference between a date so and you come with your alright? We have a bright future a gaban mu fa, if you don't know. In kina ganin tomorrow we might be mu muke rike da kasar. Ka rike nan na rike nan. Is that so? Cut that crap, Nabila. You mean ka ce mun baka da mota? Ka zo guri na? Na yi maka kama da wacce za ta kuna ƙananan mutane? Okay, excuse me, don't try to downgrade us. Kin gane? Ƙananan mutane ne ke mu aka ce miki? Shin ga da Allah. Wait. Ba ma sa rainin hankali. Kake ringa daukan mu ƙananan mutane. Dukkan mu nan da kika gani, dukkan mu nan mu degree holders. We are all graduates. Ko ba haka ba? Confirm. So respect kalmominki da zaki ga mana. Ki treating mu with respect. Oh my god. To wa yake maganan future degree a yanzu? Kaga malam ko PhD kuke da shi as far as ba ku da cash. You guys are nothing then. We'll soon become a billionaires, my sister. Forget it, Nabila, forget it. Bala, akwai kuɗi hannunka? Ka tabbatar ka tare musu na pep. Ka yi amfani da kuɗinka. Ka biya musu kuɗin a daidaita sau. Ka rufe mana gate. Ka ji me nace maka ko? Ka fitar da su. An gama jiya. Excuse me, kada ku downgrade din mu mana. A'a, kyale ta. Mu je. Mu je ko? Na da hannu da kake me zaka yi? A'a, ku je. Ni an bani dama ne. Kuma damar ta ita zan dama. Yau a dama da ni. Ku mu je. Take sai mana ki ji. Allah ne kama ki wallahi ki same. I told you ki daina biyan wannan social media din. Else wata ran sai kin jangulo ma kanki damuwa. Gashi kin jangulo ma kanki damuwa har gida. Nabila, ya isa dan Allah. Hold it, ya isa dan Allah dan Annabi ki jale. Ha. Wai kin ji. Yana da degree. Wai shi ne mai future. Wai shi yana wani takamashi da digiri aljihu babu ko sisi. To akwai inda digiri bai je ba a duniyan nan, wallahi babu ƙauyen da digiri bai je ba. Digirin da ya riga ya zama ruwan dare, wallahi na mugun jin daɗi yau din. Ya ishe ki dan Allah, hold it, ya ishe ki. I mean, gayin nan ya sace ni. To my thought wani irin big boy ne, har nake ce da nake miki bragging ina ce miki ya haɗu kin ga dressing din shi ba, har da wani wai. Degree gare ni. Wai shi yana da future. Ta yaya ma za a yi ku duba Hajiya ku ce za ku zo gurin ta zance? Bari in gaya muku Hajiya wanda suke zuwa zance gurin ta manyan mutane ne kuma masu manyan motoci, amma kuma kun ɗebo kafa ku yangwai kun zo gurin Hajiya zance? Ina kyautata zaton cewa sunanka mai gadi. A gidan nan baka da wani aiki in ban da gadi, kuma daga dukkan alamu a gadin nan zaka kare. Ko kai wani abu ne a cikin baka da aiki in ban da gadi. So ina baka shawara ka koma gurin gadinka ka ci gaba da gadi. Ko da ina gadi, ai gadin da nake yi gadi nake na kwanciyar hankali, a bani albashi 30,000 a sauke min dan matun burin buhu na shinkafa da taliya duk wata, kaga ai na fi ku. A kai, wai me sunanka ne a gidan nan? Sunanka fa mai gadi, ga ɗakin ka nan yana nan daga soro. Ko kana so ko baka so sunanka kenan. A mai gadi nan dai mai gadin kake. Kuma mu nan da kake gani ba wai ƙananan mutane ba ne.
muna da future nan gaba kaɗan. Za mu zama manya-manyan mutane, mu gina manya-manyan gidaje. Shi kanshi wannan gidan da kake gani, mai gidan yana iya zama yaron. Kace! Kai! Kai! Ashe kuna da tsaurin ido, ba ku da kunya, ba ku da mutunci, kartan banza. Me nan gidan ne zai zo ya muku aiki? Dama hannuna ya daɗe bai sha fuska ba. Yau zai sha fuska, yau za ku ga rashin mutunci. Yau ƙato zai bugu, yau za mu da karkaci gaddi. Ku dawo mana, ba ta ba da kuɗin ba ku na daidaita sau ba, ku zo ku amsa. Kattai makaryata. Har ya ba a daina ƙarya ba. Yau kayan da ka kawo Allah ya kaɗan ne. Kuɗinka naira 2,300 da naira 60. Babu komai, Allah ya sa musu albarka. Ai kuɗi da ma ba sa kaɗan. Za su yi maganin wata bukata. Karamar bukata takan iya takura mutum ta sa shi a wani hali. Ka ga amfanin sana'a kenan. Insha Allah gobe ko jibi zan kawo wasu in Allah yadda. Insha Allah. Na gode sosai. Na gode. Insha Allah da abin da zaka ga abin da ake. What the hell? Are you insane? I'm so sorry, brother. It was just an accident, not intentional. And I believe I didn't leave any stain on your body. What? You speak English? Damn good English? To malam me kake a nan? Zancen banza. Sana'a yake. Jahili baya sana'a. Ka gan shi nan? Digiri ne da shi. Are you serious? Na gaya maka. Are you a graduate? Yes, I'm a graduate. I graduated 2 years ago and I studied civil engineering. So don't judge a book by its cover. Then why are you here? Ai ina neman aikin ban daina ba. Amma ban sawa raina cewa lallai sai da aikin gwamnati zan rayu ba. Idan na samu aikin nan shikenan. Idan ban samu ba, zan ci gaba da sana'ata. Na san cewa karatuna yana tare da ni, babu wanda isa ya kwace ni. Oh yes, but you deserve to be working. I know I deserve, but I'm not opportune to get a decent job. Aikin gwamnati is a privilege. Maybe say ina da hanya ko kuma bani da hanya, I don't know. But right now, I'm not opportune to get a one. Ba dole ne gwamnati ta bawa duk wanda ya karatun boko aiki ba. An ce, duk ƙasar da kusan kashi 50 na mutanen cikinta suke aikin gwamnati ba wata sana'a ba, ƙasar za ta iya durƙushewa a kowane lokaci. Amma fa ba ni na faɗa ba, faɗar masu ilimin ƙididdiga da kula da tattalin arziki ne suka faɗa haka. Kaga, ku ne kuke cewa lallai in kun yi karatun boko, gwamnati sai ta ba ku aiki. Mutum zai iya yin sana'a, ita kanta gwamnatin tana magana cewa a dogara da kai. So menene maganar dogaro da kai, kuma menene dogaro da kai ɗin? Ka samu sana'ar da za ka dogara da ita ta hannunka ba ta gwamnati ba. Kaga sana'ar nan da nake yi, idan ta kan kama, to shi kansa aikin daina nema ma zan yi, domin ta ishe ni. Karatuna ya zame min security, ban san me zai faru a gaba ba. Oh, nice to meet you, brother. Wato gaskiya na yi farin cikin haɗuwa da kai yau, don ka ƙara min ilimi, na kuma ƙara da kai sosai ta fannoni da dama. Da na jahilci abubuwa da yawa, amma yau duk ka ganar da ni. Thank you very much once again. Ka gode wa Allah da yi ka mutum mai saurin fahimta. Wasu ko za ka kwana kana musu bayani, ba za su fahimta ba, kai ko da buɗe ƙwaƙwalwarsu za ka yi ka zuba musu wannan bayanin, ba za su yarda ba. Sai dai hannun na fa ba a wanke ke ba, ban wanke shi ba. Karka damu, mu gaisa watakila hannun naka ma ya fi na tsafta. Na gode. Ni daga yau ba zan sake ce maka komai ba
duniyar nan ta ishe ka riga ta ishe ka. Mutum bayi da komai a zuciyarsa, bayi da komai a zuciyarsa sai shegen huri. Rabu mutumin nan sai da na durƙusa gwiwa bibi na roƙe shi Allah annabi sannan ya yadda ya amince ya ceto ni in ce ya kawo takardunsa a jarba a gani, amma kin je watsa mun ƙasa. Baba ka durƙusa a ƙasa saboda aikin ganduro ba. Gaskiya da ni wallahi ban ji daɗin wannan maganar ba. Kuma wallahi da Allah zai nuna min wannan mutum wallahi sai na mishi Allah isa. Allah isa zan mishi. Aikin ganduro ba shi ma kare na shi. Aikin ganduro bai ishe kai ka ci ka sha kai sutura ba. Shashan banza to bari ka ji wannan mutumin da yace zai taimaka mu da dauke ka aiki. Gaba ɗaya dangin su shi ke rike da su. Duk da haka dai, duk da haka bai kai abin da nake so in zama nan ba da jimawa ba. Tunda na tabbata yanzu haka idan aka takura shi aka ce fito da naira biliyan 1 ba shi da su. Ba ma maganan biliyan 1 umma. Wallahi yanzu a ce mushi ya fito da naira miliyan 100 kacal. Na tabbata ba shi da su, na shi dai na kan shi a ce ya fito da su wallahi babu su. Ni kuma kaga ina da future, ina da plans, ina da target ɗina a ce nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa kaɗan a ce manya-manyan jaridu na ƙasa da manya-manyan jaridu na duniya sun buga sunana sun yi maganganu a kaina, manya-manyan kafafen yada labarai na duniya irin su BBC, CNN, su wannan Aljazeera a ce sun yi hira da ni. Ai hira da kai a matsayin wa? A matsayin wa? Matsayina na one of the richest person in Africa. Mai kuɗi, babban mai kuɗi na Africa. Kamar irin su Aliko Dangote, aga baba koda wannan yar taliya nan da yake da ta Aliko Dangote pasta ce Kamal Musa, ba ma Kamal Musa KM pasta, kaga ai sunan ka ya shigo. Sai dai ai hira da kai a matsayin ɗaya daga cikin manyan mahaukata na Afirka da kewaye. Haba malam. Idan yaro ka gani yana kokarin yin wani abu ko kuma yana so ya zama wani abu, addu'a ake taya shi da ita, ba amma a ringa yi mai baki ba haka ta yaya zai yi. Ni na san babu abin da ya gagari Allah, amma wallahi ni na san Allah ma da kansa bai san mutane irin su kamar Allah wallahi. To mutum mai shegen buri irin wannan, ai Allah ma a cikin Alkur'ani cewa yi idan kuka gode mun sai in kara mu. Haka abin yake, Allah yana baka kaɗan kana godiya, ana baka kaɗan kana godiya, wata rana sai ka kai inda kake so ka kai. Amma wannan shegen dogon burin da yake ɗauka wallahi in dai ba fashi da makami zai yi ba, bai isa ya kai Allah kin zai bai isa ya kai inda yake nufin zai kai ba a cikin dan wannan kankanin kun cage ba dan kankanin lokaci yau shekara da yana nan. Amma ni dai iya biyayya dai ina muku biyayya daidai gwargwado kamar yadda addini ya tandar. Kuma na tabbata za ka fahimce ni nan ba da jimawa ba, kuma lokacin ba ni zan maka bayani ka fahimce ni ba. Daloli ne za su yi ta sauka suna dukan kanka har ka fahimta. A dai ci gaba dai da addu'a dai ko da dai sama ne dai umma, a dai ci gaba da addu'a. A'a addu'a dole ne a yi maka ai, ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa. Kin gani ko baya da aikin da ya kullum sai ya wanke ɗan tabo da zai sa. Shi ke nan kayan gaba kayan da ya a duniya su ke nan mu'an wa'annan ƙwarin kayayyakin a duniya su gaba ɗaya abin da ya mallaka kenan. Hankali suna kai kuma zai kallon. We are going to be together forever and ever. We are together forever and ever. Kai kawo Bashir, wai kullum sai ka yi wanki da guga ne? An ta guda? Aka cika mai da yaran nan sa'idawa haka? In ban da tsabar sa'ido ya za a har ta gane cewa kullum sai na wanki da guga. Me abin sa ido a nan wajen? Duk abin da ake a ba ta gani ne? Ba ta da ido makauniya ce ita? Duka kayan naka fa ba su wuce kala 4 ba. Sai ka wanke su, ka shanya sun bushe, tukunna za ka ɗauko ka goge ka saka ka fita. Idan ka je ka dawo haka da ka sake tubewa ka wanke ka goge. Ya ba za ta san me ake ba. Shikenan ku ci gaba da gaya mun magana. Ci gaba da gaya mu ni in ta so na ne nan ba da jimawa ba lokaci kankani kaya dai in har kun ga dama kullum sai kun canja har tsawon shekara wallahi. Subhanallahi Allah ya sauka. Ni ba na son irin wannan arzikin, ba na so.
Kai fa burinka baka da wani buri da ya wuce kayi kuɗi ko ina a ji ka a san ka. Burinka kenan? Bari na gaya maka Bashir, wani kuɗin fa fitina ne, wani kuɗin masifa ne. Shi yasa ni kake ganin nake zama koyaushe nake yi wa mijina addu'a Allah ya bashi kuɗin rufin asiri daga nan duniya har lahira. Ashe kin daɗe kina cutar sa ba a sani ba. Ashe ke ce kika dugulguna kika lalata masa al'amuran malanta sannan karatu. Ba promotion ba komai. Kin gani nan ni in son samu na ne arziki a duniya a jini ko ina fata-fata ni ai bana karamar budi da adda da zan abin nan kuɗi su ta sauka ba gaggautawa kuma insha Allah na ɗau turba haka. A hakan a nan wajen? Ko ni ma adda kike min ne? Ki dakata in dai adda kike min dan Muhammadu Rasulullahi ki daina sani a ciki saboda ni ba na karamar addu'a irin taki ba na buƙatar wani abu daidai na rufin asiri arziki nake so ko ba ka ba wadatacce wanda zai ishe ni kowa ya abin nan amma ba na buƙata ki daina sani ba na buƙata da Allah da Annabi yanzu ma nan kamfanin tsawon ma'aikata shine nake so ne sauri na wuce na tafi can da abu. To Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Zabi kamar yaya? Ki da zaki ce Allah ya sa kawai kana zuwa su baka aiki shikenan harkar man kasan nan sai yanda kuma ga dama mu yi da su. Kamal ya zami tunda ba mu da wani mashin shi yaya ma da ne mai magana ma na ce dan bani cayi ne ya hakuri dan sama ɓaci ka san fushi yake da ni wai saboda na ƙi na karɓi aikin malanta wallahi fushi yake da a haba dan Allah Allah sai lasu ka fa san ni ma fa jiya gaba ɗaya tsoho gaba ɗaya daina kula ne yayi kawai wai just because I turned down the offer of prison service but why ba Kamal wata mota masifa kai fabulous kai spotage wallahi sai na je na tambaye shi nawa kuɗin motar nan take saboda da zaran aiki ya samu ina dan furniture allowance da ake bayarwa to I will start with this ni na kasa gane irin wannan kwatancan ni fa ka gani nan ina ga nan a wani bene ko a to na gane wajen assalamu alaikum wa alaikum salam lafiya dai ku a lafiya kalau wallahi mota ce na gani kuma ta yi min kyau sosai ta burge ni kwarai da gaske shine na ce bari in zo dan maka wasu 'yan tambayoyi akan mota kaga kuwa faduwa ta zo daidai da zama ni nan sana'ata kenan sai da mota ita kanta wannan motar ta sayarwa ce ka san mukan dan daura lamba muna yawo a gari saboda wasu bukatun jiya na ko wanke ta ba ai ba alhamdulillah da Allah wace model ce sannan kuma akalla ba kasar ba ta kai kaman miliyan nawa to ai mai gida ai batun maganar model ko kuma nawa take farashinta abu ne mai sauki ka duba mota buɗe ma ko ina kai sacin ɗinta in and out in mota ta yi maka zamu daidaita to babu damuwa kar ka damu kuma kamar kalar ta yi shuɗiya haba you are lucky haba I'm very lucky dalla brother ka san mu da kake ganin mu we're all graduates ni da kake gani na graduating one of the famous university kasar nan I'm an economics so yanzu da ka gan mu haka za mu tafi neman aiki ne so da zaran aikin ta samu kawai babu wani abu da muke tunani shine ya za a yi mu sayi motoci kuma da dai gidaje da za mu saya da kuma 'yan abubuwan da ya hawa da abin da ba za su gagara ba to shine nake so mu yi magana da kai saboda da zaran aikin ya samu na so in fara da wannan motar wai kana nufin in aje mota in kisai da ita har sai ka ji an dauke ka aiki ka samu wasu kuɗi sannan ka zo mu ciniki it is not take long ai ba zai wani yawa yanzu nan interview za mu je insha Allah amma tun da nake ba a taɓa rena min wayo a harkar ciniki irin wannan wanda kuka yi mana ba wannan ai shashanci ne ya za ku zo ku yi min irin wannan haukan ni ina tabo da baki na ɗauka wasu da Allah dube kai dube ka gani ba babu magana shashanci a ciki to dukkaninmu nan da ka gani we are graduates nan da kake ganin takardunmu digiri ne ni ina da degree I am honored with a degree in accounting shi kuma da kake gani sunansa Kamal shi kuma he was honored with a degree in economics
tanadi da tsantseni da bin diddigi kenan. Our future is clear and bright. Very bright. Yawwa. We'll soon become a billionaires. Mu ba mutanen banza bane. Yawwa. To bari in gaya muku wani abu. Ni iyakaci na secondary certificate ne da ni kawai. Amma duk da haka ire-iren ku masu digiri kuna nan burjik a ofis ina wanda suke zama kullun sai sun durkusa na biya su albashi. Za ku zo ku rena mun hankali? Digiri irin wannan with second class ka ta single owner ko double owner ko ma wace irin owner ce ina gaya maka akwai sa karkashi na. Magana kawai kake yi. Ai ba tafiya za ka yi ba. In ko za ku ci gaba da mun shiri ta na rantsi da Allah yanzu buga commissioner yan sanda waya dan ni ban ma gama gamsuwa da ku ba. Commissioner yan sanda buga ma aiji. Wayannan duk inda ya gansu in suka kayan wani ma dauka za su. Kai ka zo in ciniki. Tell me about yourself in a brief. My name's Kamal Musa Muhammad. I was born on the 5th of August 1985. I am a graduate of economics with second class honor. I'm single, not yet married. Good. What are you doing currently for a living? Actually, I'm doing nothing. I'm waiting for a better offer. Better offer? Have you ever tried any job before? Like teaching, mechanic work, petty business? No, sir, I don't like teaching. I prefer a good job like this one I applied for. Oh, you don't like teaching? Totally. But why? I was a teacher before. I taught in a primary school for about 5 years before gradually I arrived into this place. So you don't have any working experience? No, I don't have. Okay, thanks for coming. We will contact you if we finally selected the successful candidates. Amma in ka daɗe a dai ɗan taimaka a duba tunda na ga kaman addinin mu ɗaya kuma yaran mu dai na ga alama. To a wajen ɗauka aiki ba ma la'akari da yare ko ƙabila ko addini. Muna ɗaukan aiki ne ga wanda ya cancanta. Kuma addinin namu ai adalci ya koyar. Haka kuma ayar Allah ta gaya mana cewa ƙiyayyarmu ko gabarmu kada ta sa mu ƙi wa wani adalci akan wani. Sannan ina baka shawara kada ka raina aiki kowane iri ne ya zo gabanka domin ayyukan da ka yi a baya za su taimake ka a gaba wajen neman aikin da kake a gaba. Kaga ni karantarwar da na yi a makarantar firamare ita ta bani damar na samu karantarwa a makarantar sakandare. Daga nan na tafi ma'aikatar ilimi ta tarayya na yi aiki har a fadar gwamnatin tarayya wanda daga can ne aka yi turo ni wannan ma'aikatar da nake aiki yanzu. Gaskiya ka yi yawo amma gashi ka samu abin da kake so. Gaskiya ne, amma ina baka shawara idan aikin gwamnati ya samu shi kenan, amma idan aikin gwamnati bai samu ba a samu ko sana'a ta hannu ce a fara, domin ka sani fa cewa duka masu kudin duniyan nan a yanzu babu wanda ike ma'aikatan ga gwamnati, dukkansu 'yan kasuwa ne. Next. Ashe dai kawai gaba ɗaya duka irin tambayoyi ɗaya mana. Kawai ya tsaya na wani kokarin ya bani labarin rayuwarsa. Ya yi wani koyarwa a firamare kaza, ya yi koyarwa a guri kaza. Ya tsaya na ta ban wani dogon labari ko ce mishi aka yi ina so in bi wani long process wajen yin kuɗi. Kai ji banza. Shi bai san cewa mu mun fi son sha yanzu magani yanzu ba. Ka ji wani zancen banza da ya tsaya na mu? Wai yana magana cewa wai bai kamata mu tsaya muna jiran gwamnati in mun rasa aikin yi, kamata ya mi kasuwanci ko kuma mu nemi wata sana'a hannu da zamu. Aikin banza sha idan zan tsaya in jira gwamnati ko wani abun nan zan wasting time ina ne ina zuwa ina karatun neman digiri. Ina fa kuma irin aikin da muke nema shi ne irin aikin da ya kamata, saboda anan ne mutum zai huta, babu ruwanka da shan rana, babu ruwanka da wani tashin hankali, kana cikin ofis hankalinka a kwance a nitsaye dai ka yi rubutu daloli su sauka. Kamal nan gurin in bai mana bakin ciki ba duk za mu samu abu na gaske. Deposit insurance ne fa, deposit insurance fa.
me haka ne wannan hanyar nan ba hanya ba ne? Haba malamai, wai ina hankalin ku yake ne? Kuna tafiya kan titi manya da ku ba ku dubawa kuna tafiya ba ku ganin abin da ke ana ta muku wani ba ku gani. Salon kawai mutum ya buge ku jawo masa aiki. Idan da ƙarar kwana kuma ku sa mutum azumi 60. Kai ka raina mana hankali. Ka raina mana hankali. Dan kana hawa wannan gwanin shine zaka ke nema ka raina mana wayo? An gaya muku din. Ba wata mota bace ba, EOD ce ba. EOD ce. 2003 aka yi. 2003 aka yi ta aka gama yayin ta 2006 ba wata tsiya bace ka zo kana wani kafafa matsiyaci. Ba abin da ya dame ni da wayo shi aka yi ta ko shi aka kere ta ko menene. Kuɗi na bayar aka bani. Ku ina taku da kuke ana burga da ita. Ba kafa kuke yawo ba gashi na duk takalmin ku yana hayaki. Na fi karfin na fara mota da EOD. Ko zan fara mota ba zan hau EOD ba. Akan kwadda na hau EOD in zan fara mota wallahi kamar gwara kan nayi motar. Me amfanin ta? Look at nan, kalli nan da idanunka, we are graduates ba mutanen banza bane. Mun fi karfin ai mana wulakanci ba ma kai ba a ƙasa ma gabaki ɗaya wallahi mun fi karfin wulakanci. Degree holders. Ya degree holders. Kai har burga kake kana da degree? Digirin da ya zama ruwan dare yanzu kowane gida akwai shi? Bari in gaya maka kaji. Ni da kake gani na I have my first degree 5 years ago. Kuma na je na yi masters ina a Malaysia. Duk nake yanzu da tafiya Oxford University in je in yi PhD. Ban dauke shi komai ba. Kun zo kuna ta wani burga da wani degree. Idiot. Oxford University. Afa mutunci ne da shi wallahi. Kai gayan nan babanmu ne fa aboko. Dan iska ne. Na ran abin da ma yafi burge ni. Ya je malaifa. Na rantsi da Allah da na san a haka za mu rabu ko. Da ashar zan ruga mishi kawai mu yi ta yan tasha a wa. Ya yi boko. Ya je male. Ya je male. Malamai. Gaskiya fa ni na gaji ba zai yi ko da yaushe ku zo ku zauna kawai in dafa muku taliya in sa muku kwai ku ci cikin ku kawai ku yi tafiya ku ci mun bashi ba tun ina jin kunyar ku har kun zo kun sa ni yanzu bana jin kunyar ku wallahi ka ga wada take it easy duk wannan abin da kake gani is just a matter of time na dan lokaci ne dan kankani lokaci na zuwa nan gaba kaɗan wanda ganinmu ma sai ya maka wahala ni tun ina NYC na saba ma kaina muka yi sallama da cin tuwo saboda ba zan iya ba saboda ina da tunanin da yaƙinin cewa future ɗina nan gaba ba mai karɓar tuwo ba ce shi yasa na fara saba ma kaina da cin taliya daki sannan a hankali ba wani abu ne me na tashin hankali a ciki wala ni yiwon gaba ta riga ta cinye jikina maganan ma da ƙyar take fitowa ka taimaka ka dafan jumbo size mai kyau ka baɗe shi da ƙwai da faffe guda biyu kuɗinka very soon will become a billionaires wannan kuɗin just a chicken change ba wani abu bane da ya taka kara karya Kamilu gaskiya ku yi haƙuri ni yau ba zan ba ku bashi ba sai dai in kuna so ku ci bashi sai ku biya na baya da nake bu wannan ita ce magana amma alaika salam san da zuwa me haɗa ka da abokai na ji kuna ta hayaniya tun daga nesa haba mai gida lawan ya za a yi wayannan kawai masu baki da kunu sai su ɗebo bakin su kawai su zo in ta dafa musu taliya suna ci bashi so suke su karya ni ko dan sun ga bako ne in dai wannan ne shikenan duk abin da suke bukata ka ba su ni zan biya amma fa na yau kawai ka fahimta sannan ni ma ka dafa min babban paket guda ɗaya to shikenan Allah ga wannan kaza kaza ce sai ka raba mana ita biyu ka daddora mana akan plate din kowa to ba matsala kaza mana kaza shayi lawan kenan kai daliyan ma sai ka hada ta da kaza idan dai ka gana ci kaza sai dai in brother ina ne kawo ai ga irin ta nan da girman ka zauna ka dogara da yayanka ka ma yi sa'a yayin naka mai zumunci ne da wani ne da yanzu an ji ku ka gani nan babu abin da zai gagare ni yanzu in dai abinci ne wannan sana'ata da nake yi ta jari bola ta ishe ni
yanzu haka da ka gani shirin yin aure nake. Lawan, aure at this level without having a mansion, buying a luxury cars, big luxury cars, and have a lot of money in my account. I can't. In addition, ya kamata a ce kana da at least 5 million a account ɗinka wanda za ka je honeymoon da shi abroad. Gaskiya har yanzu ba ku daddara ba. Duniya tana ruɗar ku. Akan me zan damu da gaibu? Ban san abin da zan zama ba nan gaba. Duk inda rayuwa ta zo min, duk abin da ya zo min, nakan karɓe shi na kuma yi godiya ga Allah. Alhamdulillah. Kaga sana'an tawa da nake yi? Sanda na fara ta 500 naira kacal nake iya samu. Amma yanzu alhamdulillah tsakanina da Allah sai godiya. Domin nakan iya ajiye 1000 naira kawai na ajiyewa ba wanda zan taɓa ba. Sannan a rana nakan iya spending ɗin 1000 naira ta kowace irin hanya. In a month ba na samun kuɗi less than 50,000 naira. So akan me zan damu kaina? Just 50,000 naira. Kuma haka kake rayuwa? Wait. It's like you don't value your qualification anymore. Kar ka manta kai fa graduate ne na engineering fa. So what? And I don't have a job yet. I'm still searching. I'm still applying. Amma sai in zauna haka? Babu sana'a kuma babu aikin gwamnati? Idan gwamnati ta waiwaye ni, falillahi alhamdu, ta bani aiki kenan. Idan kuma ban samu aiki ba, wannan sana'ata ta jari bola zan ci gaba. Amma living witness na waɗanda suka zama millionaires akan wannan sana'ar ta jari bola, domin suna tura tireloli na recycling product zuwa kamfanoni da yawa. Haba, yi tunani mana. Mu dai muna nan muna tura applications ta ko ta ina. Kuma I am sure cewa za mu dace. To ai ni ma ba haka na zauna ba. I'm still applying. Amma ban ce wai sai aiki kaza zan yi ba. Duk aikin da ya zo min ba zan rena shi ba. Shi Allah ya nufa zan samu. A'a, ni wallahi ko roƙon Allah na tashi. Roƙo nake yi Allah ya bani abu babba. Saboda in ya tashi bani ya kaftaro babba. In a big way. A kanka bar wa Allah zaɓi. Gwara kai ka zaɓa da kanka ke. A gwamnan zaɓa in ya bani to. Amma in zaɓa. Shi ya ce mu roƙa. Wani irin abu ne wannan masu ba? Kawai ki tashi ki wani zuwa gidanmu da wurwuri haka sai ka zo wanda ke bi na bashi? Na me ya faru? Iyayena duk sun daina yin magana a kanka. A takaice ma babana ya ce a yau in fito da mijin aure. Idan ba haka ba, zai zaɓa min a samarin da suke zuwa neman izinin aure ne. Ko ina so ko ba na so. Shikenan sai ki rungumi kaddara haka Allah ya kaddara dama ba aure tsakanin da ki kawai shikenan. Haka ma za ka ce Kamal? Bayan ka san na fi son ka akan samarin da suke zuwa wajena? Ka san ba na dora kai na san ka ba. Don Allah Kamal. Don Allah ka taimake ni. Ko ba kayan aure wallahi ni na amince ko sadaki ne a kawo don Allah don Annabi. Kuma duk inda ka ajiye ni wallahi zan zauna duk abin da na samu wallahi zan yi. Kai Mansura da Allah da Annabi da Allah ki bar wannan magana da Allah. Wannan maganganun naki ma wani haushi suke ban fa. Ular da ni kike yi. Ni ne za ki ga ma in yi aure a cikin talauci a wahale? Okay. So kike a nuna ni da baki ana cewa ga wanda aka ba wa mata sadaka ko abin da kike so kenan a ce ni kama na an yi aure na ba dina ba picnic babu Arabian night dan Mother's Day da ake yi cultural night gaba ɗaya babu ni kenan ba a yi ba haka ke so a aure na to wallahi da in yi aure a haka gwamma mutu ban yi aure ba. In fact bari ma an gaya miki ni yanzu tunani na ya canza completely. Yanzu irin macen da nake so in aura mace mai levels yar gidan wani minista haka ko gwamna ko wani senator haka irinsu nake so idan ban samu ba then I can manage irin 'ya'yan gidan commissioners din nan haka
amma aure tsakanina da ki Allah ki dan yi fuska a tona. Shikenan. Insha Allah daga yau ba za ka ƙara gani na ba. Zan miƙa dukkan al'amurana ga mahalicci na, duk abin da ya bani zan karɓa hannu. Shikenan. Dama haka nake so in ji daga bakinki. Ashe dai kin yi runguman kaddara.